rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau za mu yi bayani akan matsaloli na ƙanƙancewar halitta ta ɗa namiji. Duk ɗa namijin da baya iya biya wa iyalinsa buƙata, akwai wanda da ya je minti ɗaya minti biyu sai kaga kana saurin inzali. To akwai dalilai guda uku da suke kawo matsala ta rauni na jijiyoyi na ɗa namiji. Na farko, akwai matsala ta sanyi. In dai kana fama da sanyi na mara, sanyi infection, da yawa mutane da yawa waɗannan matsalolin su suke jawo musu rashin ƙarfi. Sannan akwai matsala ta istimna'i. Da yawa akwai mutanen da sun riga sun yi aure a yanzu haka, to amma kuma suna fama da barazanar matsalar istimna'i, ma'ana sun yi istimna'i ya ƙanƙantar musu da halittarsu. So wannan dalili ne yasa wani lokacin ma idan ba sun yi wannan istimna'in ba, ko da sun kasance suna tare da iyalinsu, buƙatarsu ba ta biya. So ɗan uwa ka tsaya ka ji ni abin da zan gaya maka. In dai kana fama da matsala ta ƙanƙancewar gaba ko kuma rashin ƙarfi ko kuma saurin inzali, to bi iznillahi kai mun magana. Akwai magunguna na wannan cibiya tamu mai albarka da muke badawa, wanda bi iznillahi in dai kana fama da matsala ta rauni, ko da ya kasance ya ƙanƙance ya koma kamar na ƙaramin yaro, bi iznillahi akwai maganin da idan kai amfani da shi na gargajiya ne sahihi, wanda aka haɗa shi da saiwoyi, bi iznillahi za ka samu waraka daga wannan matsaloli da suke damunka. Ko da ya kasance wannan matsala ka same ta ne a dalilin istimna'i ko kuma a dalilin matsalar sanyi, bi iznillahi idan ka yi amfani da wannan magani za ka samu waraka. 'Yan uwa kar ku manta ku ci gaba da yin share da liking domin 'yan uwa su ma su gani su amfana, bi iznillahi. Sannan don ƙarin bayani za ku iya kira na a lambobin waya 081 20 44 72 96. To da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.